Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah. Mun wayi gari Juma'a 5 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 wanda yayi daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2024. A yau kamar yana cikin birji na Dalu, yana cikin manzila ta Zabiha, yana tasdisi da Shamsu, yana tasdisi da Udarid, yana taslisi da Mushtari, yana muƙabala da Muriha. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: karfe 8:29 na safe zuwa karfe 9:26, sai karfe 3:10 na rana zuwa karfe 4:07, sai karfe 10:13 na dare zuwa 11:15, sai kuma karfe 5:30 na asuba zuwa karfe 6:30 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan na sa'o'in kamar wanda Allah ya bashi iko, ya bashi dama ko lokaci, masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a 2 bayan Fatiha za a karanta summa taba alaihim liyatubu inna Allaha huwal tawwabur rahim a madadin sura. Bayan sallama za a yi wa annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya tawwabu 409. Da taimakon Allah za ka samu aminci a cikin duk abin da kake jin tsoro a cikin addini da rayuwar duniya da kuma al'amura na lahira, duka Allah zai amintar da kai. Sa'o'in udari da taimakon Allah za su kasance kamar haka: karfe 7:02 na safe zuwa karfe 8:29, sai karfe 2:13 na rana zuwa karfe 3:10, sai karfe 9:10 na dare zuwa karfe 10:13 na dare, sai kuma karfe 4:29 na asuba zuwa karfe 5:30 cikin yardar Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin fasbuhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un guda 450 domin neman sabon arziki, domin neman dawwama arziki, domin neman duka bukata, duka muradi. Muna roƙon Allah da ya taimaki al'umman manzon Allah. Jiya cikin yardar Allah, addu'a hadiyya ga iyaye an samu 39,316, ma'ana qul huwallahu ahad. Muna roƙon Allah ya sanya ladan hadiyya ga duka iyayen da suka gabata, duka waɗanda muke rayuwa da su. Allah ya sanya ranar mutuwarsu ta zama ita ce mafi ranar farin cikinsu saboda alfarman manzon Allah. Yau rana ce ta Juma'a, sirrin dai shine salati hadiyya ga shugaba 124. Muna roƙon Allah ya taimaki shugabanninmu da adalci, ya kwarara musu kyautatawa hali da al'umma suke ciki. Muna roƙon Allah ya fitar da su, ya sanya wa al'umma farin ciki da kyakkyawan al'amari saboda alfarmar shugaba. Abin da muka yi daidai, Allah ya kai ladan hadiyya ga shugaba. Abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin kuma Ainain Zubairu Kasim, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity Foundation. 08028680583 a huta lafiya. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla